faɗi zantukan da za su shayar da ke a cikin zuciya. Daga sauran ki ne kin ga daɗi na san ki wallawa ne da ke, kuma zan je da ke daga inda za na je domin ki na dakata ƙauna zami. Yabo a cikin zuciya, babu fiye da zane so in ba ta ke ba. Daga kai na rufe babu tamakar ya kai, ki kaɗa tambari na so da waza ne.